Hello guys, wannan bidiyo ne da zan nuna muku yadda ake sa light ko glowing ko neon light. Wannan shine bidiyon da zan nuna muku yadda ake yi. Wannan shine drone ɗinmu da muka yi. Gashi mun shigo da shi cikin Ibispainx. Mun daidaita shi haka muke so mu bashi mun bashi. Za mu create new layer a sama. Muka yi creating new layer a sama, za mu zo mu mai da ita baka, sai mu rage mata opacity. Sai mu bar opacity din a 40 ko 30 duka za su yi, amma ni yanzu ba mu bashi a 40. Sai mu ƙara creating new layer a samanta, sai mu mai da ita overlay. Sai mu dawo mu picking kala, wannan golden yellow din. Ba ni zaɓi golden yellow mai ɗan kyau. Yawwa za mu dawo kan brush ina da mun deep and hard da shi za mu yi amfani. Za mu zoom ɗin hoton mu zo mu fara shigar da hasken. Ba na danna ɗan yatsa na kunna postpaid. Sai mu bi ciki mu zo mu ringa goga duk cikin gashin. Kowanne za mu bi mu goggoga. Saboda gashin muke so ya glowing, ya haske sosai. Duk ba na bu na goggoga. Yawwa yanzu mun gama goga, za mu creating new layer a samanta, ita kuma za mu mai da ita add. Sai mu shiga brush mu mai da shi airbrush normal. Sai mu zo mu ringa gogawa. Muna gogawa hasken yana ƙara ƙaruwa. Saboda wannan layer mu a add muka bata. Duk abin da ka bar shi a add, duk abin da ka zana a jiki haske zai yi, in dai ƙasan background ɗin yana da duhu. Yawwa haka ya ci ta, amma ba ni ɗan ƙara mai saboda ya haske sosai. Ba mu sa hasken ya reflection, za mu zo duk irin kumatunta haka za mu zo mu goga shi. Ko ina za mu shafa alama ko hasken ya shafi wajen. Hannu shi ma za mu goga mai. Haka daidai inda ya kamata hasken ya fito za mu taɓa mai. Saman gashin, saman ido, saman gira. Duka waje ne wanda za a sa reflection. Da brush ɗinmu airbrush normal, duk da shi muke amfani yanzu wajen sa wannan reflection ɗin. Inda za ka sa light, in kana so ma kyau da shi za ka yi amfani, amma da ya danganta da salon zanen ka, amma airbrush ya fi.
Yauwa madalla, da fatan za ki iya ko za ka iya mai da kai ma hotonka irin haka. Abu ne mai sauƙi. See you next.